Ina yin gaisuwa da ministrori da Monsieur Amsad da suke nan da sauran 'yan uwa da 'yan kasuwa. Ina musu barka da zuwa. Monsieur le Ministre, muna ɗauke da saƙo na matasa mai matuƙar muhimmanci wanda na gaba wanda ya zancen shi a nan. Monsieur le Ministre, zan dawo a kan fasfor. Monsieur le Ministre, matasa suna cikin matsala kan fasfor. Monsieur le Ministre, fasfor matasa na yin shi ne nan akan jika 55-65. Ana yin shi 35,000 a Niger. Monsieur le Ministre, matasa sun ce mu kawo wannan kuka gaban autorité na CNSP domin kukansu ya je sama wurin shugaba Abdurrahman Chani. Monsieur le Ministre, bayan wannan akwai magana ta biyu ta 'yan kwaso. 'Yan kwaso suna ɗaukar lokaci cikin gidan kwaso. Muna da mutane fiye da 2,000 cikin gidan kwaso, amma in za a yi ta sai a ce mutum 100 ko 70 aka huta da su. Monsieur le Ministre, OEM take ɗauka mana jirgi, gwamnati ba ta iya ba mu jirgin da za a ɗauka 'yan kwaso a hita da su a kai su gida. Monsieur le Ministre, magana ta ƙarshe wadda zani ita ce akan matasa da suke nan Libya. Akan maganar ɗaukan sojin da aka ce za a yi a Niger. Matasan Libya suna shirye su ba da lokacinsu akan a ɗauke su. Kullum kukan da suke son mu kai gare ku shine a ba da dama a ɗauke su aikin soji. Monsieur le Ministre, moi aussi je suis ancien militaire. Na yi aikin soji, ina shirye kuma akwai abokaina da ƙannena da suke shirye akan su ba da rayuwarsu akan ƙasarsu. Monsieur le Ministre, mu ne 'yan TikTok mazamna Libya da muke yin gwagwarmaya akan ƙasarmu ko rai ko mutuwa. Ina muku fata alkhairi. Lalle amfani da shi da ake, amma kuma ka amince Niger. Shi ne abun da aka samu in kuna iya ku aika Niger ko a yi wani aiki Niger, to sai a sani ya yi, saboda komin daɗin ƙetare da ke ƙasar ka ba. To shi yasa ya ce a gaya muku wannan, ka amince Niger, a makasa addu'a, a makasa aiki. Abu biyun gani ya ce in mun zo mu gaya muku. Kuma kun san ƙasa inda ƙasa take yau, alhamdulillah, alhamdulillah, saboda mutane suna da ƙasanmu za ta zo gashewa, saboda mun ɗauki ta hanya, shugaban ƙasarmu ya gwada na hanya mun ɗauka da sojoji. Mutane suna kan cewa yalla ƙasa za ta zo gashewa, to a kwana a tashi, yau an shekara, kenan alhamdulillah. Abun da yasa ƙasa ta tsaya kuma dan addu'a da aka yi ma ƙasa, da ƙoƙari da aka yi ma ƙasa, da kuma mun samu shugabanni na gari wanda ke tausaya ma ƙasa, ke tausaya ma Niger. Allah sai kama muna, kuma in Allah ya yarda abu gaba zai tafiya, insha Allah. Kuma kun gani kwanakin can wanda suka wuce suka shuɗe, an zo a yi muhawara na IOS. Kun gani shugaban ƙasar Mali ya zo, shugaban ƙasar Burkina Faso ya zo, an yi taro babba. A cikin kwana 3 an gaya mutane suka huto irin hutowa da kowa bai taɓa gani ba, saboda sun yarda da abun da ake, sun yarda, saboda in ɗan Niger bai yarda ba mu duka mun san juna. Ai ba a kai shi wuri ko in kuma ɗan Niger ya ce kenan ya yarda kenan. To sun huto saboda sun yarda, ba wanda ya kai su. Sun huto don su yarda da ake. Shugaban ƙasa, shugabannin ƙasa inda suka sa ƙasa gaba, talaka ya sani. Shi talaka ya sa abun da ake yi. In kun ga ya juya baya saboda ya san da ba a nan gaba ƙasa. Amma inda ake ƙasa ne komi wahala zai tsayawa, kuma ya san baya insha Allah za a ci moriya abu. Shi yasa aka huto da shi. To shugaban ƙasa ya ce a ce muku alƙawari da ɗauka a ƙasa, da ba a ce amanar ƙasa. Insha Allah zai riƙe alƙawari. Kuma masu mara mishi baya, sojojin da gwamnati, insha Allah sai an kai alƙawari, ba a ce amanar ƙasa, ba a ce amanar talakawa. Kuma wannan ƙawance da muke yi da Mali da Burkina, ƙawancen gaskiya ne, saboda haka Allah shi na tare da mu. Kar ku yi shakkun komi, gaba za a tafiya, za a taya gaba insha Allah. Wannan mutanen banzan nan da sun tadda zamne tsaye a Niger, in Allah ya yarda 'yan ƙunan baƙin wake za mu ga bayansu da yardan Allah. Kuma
waɗanda ƙasashen kun san su mutanen banza wanda ke nema su kawo fitina, Allah zai maganin su, kuma 'yan Nijar za su tsaya tare tsintsiya madaurin ki ɗaya, insha Allah sai sun yi kunya sai mu yi nasara. Wannan shi yasa kuma shugaban ƙasa ce a gaya muku inda kuke zamne nan ga an gaya mishi dama kuma za mu ƙara gaya mishi. Mutanen Libya sun yaba da zaman ku a nan, a ci gaba da haka. In ka zo ƙasan mutum a bi doka da oda, kai hankali. Tunda dai baƙi muke a nan, kenan dole ne abun da ƙasa ta sa gaba, dokokin ƙasa dole a yi aiki da su. Kuma wani aiki na asha ka a shiga a ciki. Ɗan Nijar ba a san shi da haka ba. Ɗan Nijar an san shi da mutunci da daraja. Haka aka san ɗan Nijar, kuma da aiki. Shi kenan a kama wannan, a yi ta aikin ne Allah yarda za a ci moriyar shi. Kuma abun da aka saba ana yi da 'yan ƙasan ga insha Allah za a ci gaba. An gaya muna ko mun gaya ma shugabanninmu, aka ce akwai matsala na 'yan Nijar da ke nan ga harkar takardu, in Allah yarda shi ma za mu gaya musu, saboda mun ke zancen ƙasa ne, na busanni ne. Kenan duk inda ɗan Nijar yake muna dibin shi kuma muna tausaya mishi. Shugaban ƙasa shi na dibi kuma shi na tausaya mishi. Ya ba da umarni ya ce duk inda muka kai a dibi menene na Nijar, me ya kamata a ba 'yan Nijar, kuma mu tsaya da ai haka, kuma haka za a yi Allah yarda. In Allah yarda ka za a yi. Takardun za a bi da 'yan Libya mu aiki da su cikin lokaci ba mai tsawo ba. In Allah yarda da addu'anku, in Allah yarda za a samu nasara. Abu ko me shi daidai. Insha Allah a yi hankuri kuma. Muna cikin yanayi dole sai an yi hankuri, sai an ƙara addu'a. Amma wuyar ga insha Allah za ta wucewa, za mu nasara in Allah yarda. To shi ne shugaban ƙasa ce mun zo nan ya muku kamancin Nijar kuma Nijar addu'a. Zan ƙara cewa kuma shugaban ƙasa addu'a, saboda malamai sun gaya muna akwai wani sahabi yake cewa inda ya san addu'a guda da zai yi wadda Allah zai karɓa, zai ma shugaba addu'a, saboda shi shugaban ƙasa yake ma. In Allah ya karɓi addu'a ya yi ma ƙasa abun kirki, kowa zai amfana. Kenan shugaban ƙasarmu shi na so yau a mishi addu'a, Allah ya tsare shi, Allah sa ya daidai, Allah sa ya kai Nijar inda kowa zai ci alhamdulillah. To shi ne muke so mu gaya muku. In kun yarda kuma zan yi kaɗan a Zarbanci, amma ba zan yi nisa ba, ban sa akwai wanda ba su yi ba ko. So assalamu alaikum. Matkalinci da Hausan. Il est vrai que c'est le même problème qui est posé tant par la Libye, par l'Arabie Saoudite, mais aussi partout où on a des Nigériens à l'extérieur. Les passeports qui viennent de l'extérieur suivent un circuit qu'on appelle le circuit de soi transmis. Et vous avez deux possibilités, soit un renouvellement à ce niveau, donc déjà le dossier existe dans la base de données, ça ne pose pas de problème dans le traitement. Mais lorsque c'est un établissement et que le dossier est constitué de pièces récentes, donc vous avez une personne qui a 40 ans, mais qui a des documents d'état civil de 2024 ou 2023. Cela amène à un autre palier, il faut investiguer pour savoir d'abord quelle est l'authenticité de ces pièces-là, si d'abord le détenteur lui-même est d'origine nigérienne. Puisque très malheureusement, le passeport nigérien est un document très prisé et qui amène régulièrement nos services à détecter des cas de fraude. Ça, je ne vais pas m'étaler là-dessus. Et c'est pourquoi nous avons intérêt à le rendre encore plus crédible, parce que c'est sa crédibilité qui vous protège et qui nous protège tous. Donc voilà, souvent ceux qui donnent du fil à retordre aux agents chargés du traitement du dossier, il faut qu'on vérifie les pièces pour voir leur authenticité. Souvent, on est obligé de faire venir l'attaché de police là, de faire venir
des parents des demandeurs pour conforter avec les témoignages, et à partir de ce moment-là, on est amené à autoriser la délivrance du passeport. Et en plus du circuit, il y a tout un circuit qui est informatique pour valider, produire le passeport pour garantir la sécurité du document. Et l'autre aspect aussi qui joue sur le délai de traitement, c'est que c'est le même service qui s'occupe, je l'ai dit, de tous les passeports qui viennent de l'extérieur, mais aussi qui viennent des autres régions du pays, où on n'a pas de service de présence physique, mais aussi qui suivent le même schéma du soit transmis. Là, on est en train de voir comment déployer, dans un premier temps, en région, des antennes d'enrôlement biométrique, donc ce qui faciliterait le traitement rapide, et aussi à court, moyen terme, à moyen ou long terme, déployer ça au niveau des chancelleries, bien naturellement avec l'accord du ministère des Affaires étrangères. Voilà, en résumé, ce que je peux dire. Merci beaucoup. Je vais prendre la parole. Peut-être qu'on va écouter une ou deux personnes. Il y a un problème dont on n'a pas parlé la dernière fois, ou un problème qu'on a.